طيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kilari sun tabbata ga Allah, dadin daukaka da aminci su tabbata a bisa ga shugabanmu, jagoranmu, masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da wanda za su kyautata biyayya zuwa gare shi har yayi zuwa ga ranar tabbata. Bayan haka, mun yi wa jama'a alkawari cewa yau za mu yi wata daura domin karanta wani littafi daga cikin littafai. Gabanin haka, mun mika godiya zuwa ga wasu mutane domin abubuwan da suka yi suka gabata. Na farko dai, mun mika godiya zuwa ga wani malami daga cikin malummanmu, ana ce masa Malam Nasiru Gobirawa. Malami ne, mazaunin Sokoto ne. To shi ya ba da gudunmawa mai girma sosai, da gudunmawansa za ta taimaka wurin wannan karatu, domin ya rubuta ta'aliki ga wannan littafi na Ad-Duldul, ya sa masa Takhfiful Athqal fi Manzumati Ad-Duldul. To wannan littafi ya taimaka sosai domin ya shiga kawamis, har munjid ma ya shiga domin fidda lugogin wannan littafi. Bayan haka, akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa malaminmu, Dr. Bashar Malami Sa'i, daga Jami'ar Usman Dan Fodio a Sokoto, Arabic Department. Shi ma ya ba da gudunmawa mai suka sosai a wurin taimakawa da Hausa domin ganin cewa an samu ma'anonin kalmomin da ke cikin wannan littafi. Bayan haka, akwai Dr. Ibrahim Uthman daga Zaria. Shi ma ya taimaka ta ba da da karfafa mana gwiwa gan cewa wanga karatu ya yi. Bayan haka, akwai Malam Mu'awiya, akwai Malam Nuhu, akwai makamancinsu. Su duka Allah saka musu da alkhairi, Allah biya su da ɗaukaka darajarsu nan duniya da lahira. Ba da tsawaita zance ba, za mu shiga fassarar wannan littafi na Ad-Duldul. Kamar da sunan littafin ya nuna, an ce Kitabud Duldul ko? To Duldul, malum masu yin bayani, yana zuwa da ma'anona daban-daban. Amma ma'anan da Malam Nasiru Gobirawa ya binciken shi ya bayar shi ne wai Duldul sunan wata taguwa ne ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan taguwan, bayan rasuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an bar ta ba wanda ya kashe har ajalinta ya zo mata ta tawafa ko ta mutu. Littafi ne da gaskiya kalmomin cikin littafin ba sanannu ba ne. Kalmomi ne na daji, kalmomi ne da suke da matukar wuya sosai. Domin daga cikin littafin dai ya nuna cewa ya ƙase daji ne domin cimma wata mace da ake ce mata Hindu. Kuma a yayin tafiya ya hadu da abubuwa da dama. A ciki ke nuna ya hadu da dabboba, da namomin daji, da tsirrai, da tsuntsaye, kai har fatalwoyi ma ya nuna cewa ya hadu da su, da dai abubuwa makamancin haka. Ba da tsawaita zance ba, za mu shiga kai tsaye a cikin littafin. Da ke 'yan uwa da yawa sun yi jinkiri, Allah shi ne masani ga uzurrukansu. Mun so mu karanta littafin baki daya,
a hada baki ala lisanin wahid, a karanto shafuffuka shafi na bin shafi hudu ne ga littafin, sa'an karanto tun daga farko zuwa ga ƙarshe. Littafin na da baitota 44 haka, da ba zai wuce haka ba ina tsammani, sai a karanto ko. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الدلدل. مفاعلت ka karanto kai mai karatun da shi yasa kai ka karanta su karanta da yanka. ka karanta da na gama kan. رحلت العنس في البيداء أقول الشعر في العظم، وتحتي جسرة أدم من المهرية الخطم، قطعت القفر في خوف وهول أمره يعظم، رأينا جوفها الأشبال والدنجال والشيهم، بها الأخناص والرقاش والنمران والضيغم، بها الطحلال والقطلال والضبعال والغيلم، بها العلجون واليعقوب والمكاء والعكرم، بها الدقماء والخلجاء والدعجاء والزهدم، بها الجنجاء واليكظوم والينبوت والعجزم، بها الظلمان واليعفول والرذلال ما تزلم، بها الفرعل والسمعان والدلدل والقلزم، بها السيفاء والطرفاء والسعلاء والسمسم، بها الدلموم والأختل والنمسان والعلجم، بها الخلساء والفرهب والقرهب والنجروم والأقتم، بها الجرول والربيل والخنفس والأرمم، فهذا كله جزنا إلى هند وما تعلم، وهند تشبه البدر وهند تفطر الصوم، لها عينان مكحولان وكل الخلق قد تكلم، سقاك الله يا هند الغيوث الدوم السحم، غيوث الدوم السحم، أخبريني عن الأطباع وأخبريني عن العندم، وأخبريني عن النشاج وأخبريني عن الأقصم، وأخبريني عن العكاش وأخبريني عن الأثرم، وأخبريني عن الرقباء وأخبريني عن الأكزم، وأخبريني عن النصباء وأخبريني عن الأكعم، وأخبريني عن الثعلاء وأخبريني عن الأشيم، وأخبريني عن العضواء وأخبريني عن الأعلم، وأخبريني عن المعزاء وأخبريني عن الديلم، وأخبريني عن التباج بالأمواج قد يرطم، وأخبريني عن الدلاج بالأمطار قد يقدم، وأخبريني عن الجوزاء والنسرين والسرطم، وأخبريني عن الغرموم واليسروع والتمتم، وأخبريني عن الإبريد والنمسان والهيضم والهيضم، وأخبريني عن الدلماء والورقاء والشدقم، وأخبريني عن الزعفر والمشكال والأختم، وأخبريني عن الأشباح وأخبريني عن الضبرم، وأخبريني عن الزيزاء والناسوت والكهكم، يرى في جوفه مسك من الأشفنط لم يخطم. من الإسقنط لم يخطم، غلبت الناس وضعت الشعر في هند، وصفت الشعر في هند ووصفي كله محكم، غلبت الناس بالأشعار وشعري كله مبرم،
فمن ذا قد يوازيني بشعر مثله يعلم غزال قرنه بالدر منظوم ولم يعظم. شكرا. لا شكرا. مدحت الهند. مدحت الهند في شعري وشعري مثلها محكم. kamar yadda muka labarta muku mu ma mun yi kokarin yi wa littafin sharha mun sa masa qala'idul juman sharhu kitab ad-duldul fi ma'rifati al-hayawan wal wuhush wat tuyur wan nabat. sunan littafin kitab ad-duldul wa littafi ne na ad-duldul an fi sanin shi da duldul a zaurukan malumma kuma iya bincike na bayan wannan malami da na ambaci sunan shi malam Nasiru Gobirawa hafizahullahu ta'ala ban taba ji ba cewa wani ya yi sharhin littafi. zai bayani kan fi ma'rifatul hayawan sanin dabboba wal wuhush da dabboban daji namomin daji kenan. Allah cikin suratu at-takwir yana cewa wa idal wuhushu hashirat wat tuyur da tsuntsaye. shi wuhushin nan jam'i ne ko me yani mufradin sa al-wahsh. al-mutanabbi a cikin wake da yayi lokacin da makiya suka mai yawa a fadan saifud daula wa harra qalbahu a ciki yana cewa me ana cewa me sahibtu fil falawati al-wahsha munfaridan shi ce me quru wal akam. طيب والطيور الطيور كما جمع لنا كلمة منين طير والنبات كل ما تنبته الأرض من شجر ومن غير ذلك wato tsirrai dai abinda kasa ke iya fidda shi ko da ba ma shuki ba. to a mukaddiman sharhan shi qala'idul juman mun masa sharha dai takaitacce haka har gobe dai muna masa kari cewa muke alhamdulillahi alladhi arsala ala qaumi musa at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a liyakunu ayatan liman ba'dahum. wannan iktibasi ne daga aya a wani sura suratul a'raf me Allah ya ce wal qummala yazo ko wad dafadi'a wai ne farko muka ce wa atammu salati wat taslimi ala alladhi alifathu ad-dibabu wadh-dhiba'u wa hanna ilayhi al-jiz'u wa hamathu hamamatun warqa'u liyakuna qad salima min al-mushrikina wa ghawa'ilihim. wannan kuma mun cirato ne daga littafin hamziya mai al-imam al-busiri ke ce na farko kenan ويح قوم سلوا نبيا بأرض ألفته ضبابها والضباب. sai muka ce wa ba'adu faqad kana qadiman kace me wa ba'du faqad kana qadiman yasrahu fikri wa yajulu ramaqi an ad'a sharhan yudhallilu awa'is kalimati hadha al-kitabi wa lam uwaffaq walillahi imda'u al-mashi'ati lil-'abd. wannan kuma mun cirato ne daga sashi daga baitukan ibn rumi lokacin da dan shi ya rasu ya masa wake ke cewa me matlan qasida اذكر ربك إذا نسيت. gaskiya na manta matla amma da yanku ba wanda ya tuna amma a cikin sakiya yana cewa bi wuddiya
قد مت قبله ba haka bane bai cika ba anni qad kuntu qad mitu qablahu wa anna al-manaya قد سندت سندي aha ولكن walakin rabbi shi ce mai sha'a ghayra mashi'ati walillahi imda'u al-mashi'ati lil 'abd sai na ce wa ha ana taratan ghayra al-fa'idati shawarani ba'd al-ahibbati an asraha lahum kitaban yahtawi asma' al-hayawan فرأيت هذا الكتاب أجدر بالمرام ومن ذلك الوقت كنت بدأت أبحث عنه عند أشياخي في نيجيريا حتى وجدت نسخة عند شيخنا زهر الدين حفظه الله تعالى وكانت نسخة خالية من الغلاف وكادت كتابتها أن تمحو وبالأسف الشديد وافت جدي المنية في وقت أن كنت في هذا العمل المتواضع فأسألكم من أجل الإنسانية أن تدعوا له بالمغفرة والرحمة فيسكنه الله الفردوس الأعلى اللهم آمين والله الموفق وهو المستعان به wannan shine muqaddima na littafin dangane da bahari da aka rubuta wannan littafin al-aqrab nisbatuhu lil hazaj a can baya mun ce majzu' al-wafir la laysa majzu' al-wafir ilman bi anna akthar ash-shu'ara'i yukhlituna bayna al-waznayn wato akwai kamanceceniya sosai tsakanin wazani guda biyu yatadammanu al-wafir ko yatadammanu majzu' al-wafir taf'ilatay mufa'alatun da mufa'alatun wa mafa'ilun بينما يتضمن الهزج تفعيلتي مفاعيل ومفاعيل ويخلط بينهما الشعراء خلطا شديدا حتى أصبحا كالوزن الواحد قلت ذا مرة ونلوكتشي ناتشي واشكن درس عروضي تاريد وسوسا شنو الأربعة إن من مميزات الهزج عن الوافر أنه يجوز في الوافر ما يجوز في الهزج wato baharin mazu'ul wafir da alhazaj akwai kamanceceniya sosai da yake iya rikitar da jama'a kai sai a cikin littafi yana cewa rahaltul ansa fi'ilin rahala yana iya zuwa lazimi yana iya zuwa yana ta'addi zuwa ga sashin haruffa hakan cewa rahala an yakan yi ta'addi zuwa ga an sai a ce rahilan wa tirhalan wa rahlatan sai a ce fa huwa rahilun wa marhulun anhu kamar dai ka ce rahala an watanihi ay tarakahu rahala yazo yi ta'addi zuwa ga an yana nufin misali ya ce rahala an watanihi bi ma'ana taraka watanahu ya bar garinsa kenan yakan yi ta'addi zuwa ga ila aka ce rahala ila makanin jadidin ai intaqala ilayhi sannan yakan zo lazimi baya ta'addi zuwa ga wani fi'ili misali mutum ya ce rahala al-ba'ira rahlan wa rihlatan ai wada'a ala dhahrihi rahlan rahlu shine kaya da yake dibiya kan dabba ko rakumi ko rakuma kuma kamancin haka ana masa jami kan arhul shi mawakin jahiliya shamfara yake cewa me waqad hummat alhajatu wal laylu muqmir yati almataya wa arhul akan kuma ce wato idan yazo rahala alba'ira baya ta'addi sai ka ce rahlan fa huwa marhulun wa rahilun yakan kuwa zo yana nufin ana saman akan ce rahalal ba'ira lazimi ba ta'addi ba yana zuwa ma'anan yani rakibal ba'ira wajalasa alahu akan kuma ce rahala ilal abadi bi ma'ana mata wa fata wa tuwfiya amma al-maqsud huna shine rakibahu رحلت العنس العنس يجمع على عناس وعنوس
wal'ansu shine as-sakhratu fil ma'i wa fi lugha akan ce anz maimakon sin sa ce zai akan ce anz bi ma'anan sawa wal ma'ana huna amma ma'anan da yake bayarwa anan shine annaqatul qawiyya taguwa karfafaffa faqad shubbihat bis sakhrati li salabatiha wato bayan rakuma akwai ƙwari sosai domin haka ake ce mata ans asalin ans ana nufi ga bigire ne wanda yake da kauri wato rahaltul ansa na haye akan wata taguwa karfafaffa fil baida daruran waka ne aka ce baida asalin baida mamdud bilmad fi kuma mun sani yayi harfi ne da yake jarran sunan nake baya shigan af'al baya shigan mahruf وقد حذفت الهمزة لضرورة شعرية ويجمع على بيداوات أنا متى جميع كم بيداوات وهي الفلات والصحراء إتجي داج كرمان daji ɗuɗo ka banza inda babu komai sai namomin daji bayan na haye akan ita wanga taguwa karfafaffa me nake sai ce aqulu shi'ra ina rera waka aqulu mun ambaci wannan itilali na fi'ili da kalbinsa fi ghairi ma dars mun ambaci a wajaje da dama shi'ru shine kalamun mawzunun muqaffan wa qasdan zance da yake da wazani yana da kafiya na karshe kuma an ambace shi ne don nufi sai aka ce manzo Allah a hakinsa sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa ma huwa biqauli sha'irin wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu amma an ce manzo Allah a yaki ya tsaya ya ce ana nabiyyu la kadhib ana ibn abdul muttalib to wannan ba waka bane dubi zuwa ga istilahin waka shi'ru shine kalamun mawzunun muqaffan qasda kuma an yi don nufi manzo Allah ba yayi nufin yayi waka bane hasha wa kalla wannan abu ya nisanta gabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa yuqalu akan ce sha'ara ar-rajul ay qala ash-shi'ra wa shu'ira lahu ay qila lahu shi'run ko qila fihi shi'ru al-'izlim shine al-lailu al-muzlimu al-mushtaddu dare mai tsananin duhu shine al-'izlim al-mushtaddu sawad bakin daren ya sananta yuqalu akan ce ta'azlama al-lailu ay azlama washtadda sawaduhu wa tahti jasratun adama min al-mahriyati al-khuttam wa tahti jasratun adama min al-mahriyati al-khuttam yace wa tahti akasana akwai jasratun wata taguwa karfafaffa ta'kidi ne zuwa ga abin da ya wuce adama taht kuma muna iya fahimta cewa min al-jihati sit ne bangarora guda shidan nan sama kasa hagu dama dame baya da gaba wata kunu min an-nahiyati as-sufla muqabil menene مقابل لا فوق جسرة تاقوى كرفففة أدم جمعوني أدما كو الأدم جمعيننا أديم يقال أدم وآدمة وآدام كلها جمع وهو الجلد الذي يغلف jismul insan shine yani fata da ke rufe jikin mutum awil hayawan wa adimu kulli shay'in zahiruhu wa adimu sama ma zahara minha wa adimu al-ard wajhuha wato abin da ke iya rufe fatan mutum galibi abin da ke rufe fatan mutum ni fatan da ke rufe jikin mutum galibi yana da wanga kala yana da wanga ruwa
hausawa suna ce masa me kalan toka wanga kala ruwan tarwatsa kenan. Wato ita taguwan da na haye mata tana da kalar ruwan tarwatsa. Ruwa da hausa kala kenan, a ce ruwan kwai yalo kenan, tana da ainihin kalar ruwan tarwatsa shi kenan. Min almahariya, daga zababbun rakunma. Almahariya min al'ibil mansuba ila mahara ibn haidan, wa hiya jana'ib tusbiqul khayl wa yujbau ala mahari. Idan aka ce mahariya ai daga aka ce almaharu ma, me almaharu? Sadaki. Ai sadaki mun san kiman shi yana da tsada. Allah ma ya ambaci a cikin Qur'ani yace me wa'atun nisa tayyib. Wato daga zababbun rakuma al-khuttam wadda aka sanya wa ragwama. Akan ce khatama yakhtimu khatman fa huwa khatimun wa makhtumun. Akan ce khatama dabbata ay ja'ala ala anfiha al-khitam. Al-khitam huwa al-lizam ko huwa az-zimam, shine ragwama. Wato su taguwoyi ana sa musu ragwama ne. Dawakai ya sa musu me? Ingalma. Ko dawakai ko ba ingalma ake sa musu ba? Ko me ake sa musu? Jaki kuma jakuna sa musu me? Ba Hausa. Shanu kuma sa musu me? Igiya. Abin da yake nufi shine ya hau akan rakuma kuma ga kalar rakuman mai wankan tarwatsa ne, wankan tarwatsa, sannan kuma ga ta karfafaffa. Cewa da yace wa tahti jasratun bi ma'ana yana samanta, yana haye da ita kenan. Ga siffanta taguwa ce mai tsada wurin Larabawa kuma an sa mata ragwama. Sai ce qata'tul qafra, na ƙatse al-qafra. Al-qafru shine al-khala'u min al-ard, makanun la ma'a fihi, inda babu ruwa. Mafi yawanci sai su ce daji. Fi khawfin, a cikin tsoro, wa haulin ba haulun ba, fi khawfin wa haulin, da firgita, wanda amurhu al'amari nai yu'zam abin girmamawa ne. Wato dajin da na shiga dajin tashin hankali ne. Sai ce ra'ayina to وخرق كظاهر الترس قفر قطعته na'am, بعاملتين ظهره ليس يعمل. magana wa kenan? الشنفر. Tayyib. Qata'a akan ce qata'a ay abara. Akan ce qata'atu tariq, ai na wuce hanya, na ƙatse daji. Qata'atul falata, na ƙatse daji. Wato qata'atul qafra, ya ƙatse dajin kenan. Fi khawfin wa haulin amruhu yu'zam. Ra'ayina zai fara ambata maka abin da ya gani a cikin daji. Yace ra'ayina mun ga al-ashbala, kuikuyin zaki. Al-ashbala ana masa jam'i na kalmar ash-shiblu, wa huwa al-asadu as-saghir alladhi yaqdiru ala as-sayd. Karamin zakin da ke iya farauta, wanda ya kai ya hau akramakumullahu yar uwarsa zaki, ana ce masa ash-shiblu. Karamin zaki kenan. A cikin masal ma suna cewa inna hadha ash-shibla min dhaka al-asad. Misali idan baba ne dan shi yayi irin abin da yayi, ko ko malami ne almajirin shi ya bunkasa, sai ayi nuni a ce inna hadha ash-shibla min dhaka al-asad. Al-ashbal kuikuyoyi ke da zaki, ƙananan zaki, abin da ya fara gani kenan ko. Waddinjala, sannan ga shanun dauji. Al-baqaratul wahshiyya, shanuwan dauji, ita ce addinjal. Ya ga ash-shayham, ya ga namijin bishiya. Mun san bishiya ko dabba ne da ke da yawan ƙaya a jiki, suna ce masa kwatakwaku
me suke ce porcupine me suke ce masa da Hausan nan ma beguwa suna ce masa beguwa da Hausan nan Hausan Gana sai a ce beguwa ana masa jami'i akan shayahim ash-shayham da yake nan jami'i sai a ce shayahim shi ce hayawanun lahu shaukun tawil yana da kaya mai tsawo wai yusamma duldul aidan ash-shayham namijin bishiya ana ce masa shi ma duldul yace bihal akhnasu al akhnasu shedannu biha suna cikin dajin al khannas huwa ash-shaytan li'annahu yakhnisu idha dhukira Allah yakhnisu bima'na yaghibu wa yatawara alladhi yuwaswisu min sharri al-waswas al-khannas bayan al-akhnas ya ga shedannu war ruqashu ya ga macizai ar-ruqash hiya al-hayyatu wa inma summiyat ar-ruqash li ruqshati jildiha ar-ruqsha hiya az-zukhrufa wa zina idan kaga yani macijiya zaka ga akwai zanunnuka a cikin ta mai ban sha'awa haka bayan haka wanne murano akwai damususi jam'in damusa akwai daigam akwai zaki mai babban baki daigam yujma'u ala dayaghim jam'in sa shine dayaghim wa huwa al-asadul wasi'u shidqu shine mai katun baki shine ad-daigam bayan haka at-tahlalu akwai taguwa mai ciwon suhi an ce gaba ne daga cikin gabobi na ciki wanda ba a gani yana tare da su hanta da su ƙoda wato taguwa wadda suhinta ke da matsala suhinta adda matsala ko ita ma ya ganta cikin dajin biha wal qitlalu sannan ya ga taguwa mai katsatsin wiya taguwa wadda wiyarta ya shanye wadda bayan haka ya ga karin tsayaki wato wata dabba ne da take da ban tsoro har zaki na tsoronta idan suka hadu kada ku bar na tsallake kalma ba ku fahimce shi ba wato suna nan da zanunnuka a jikinsu suna ƙara kamar ƙaran ƙyanwoyi suka ga zaki shi kare suna imma zakin ne na san kun gane shi wannan baki haka shine karin tsayaki karami ne amma ba karami kamar kyanwa ba yana da dan girma haka yana da tsayi الضبغال والغيلم الضبعال afwan والغيلم akwai namijin kunkuru ko kunkunu duka ana cewa da Hausa zakaru sulahfat kunkuru wani dabba ne da ke da yani baya sauri a wurin tafiya mun san kunkuru ko tortoise kunkuru ke to namijinsa ana ce masa ghailam kuma yana zuwa da ma'ana shabun kathiru ash-sha'r matashi da ke da yawan gashi shi ma ana ce masa ghailam didfa kwado shi ma ana ce masa ghailam bayan haka ya ce al'uljumu jakkai jam'in jaki koko duhun dare biha ana samu a cikin daji yujma'u ala alajim jam'insa kenan wasu kuma sun fassara al'uljumu da al-ghamrul kathir ruwa mai yawa wal yaqubu akwai namijin zabo a cikin wannan daji yujma'u ala yaqib shine alhajal
zakaruhu namijin zabo shi ma yana ciki. Wal mukka'u akwai cilukku a cikin wannan daji. Cilukku wata dabba ne da yake tana da dan fadi kadan, bayan fadinta tsuntsuwa ce. Cilukku tsuntsuwa ce, suna zuwa mafi yawanci lokacin damana, lokacin ruwa ban ji ba aka fi samun su. Sannan suna da baki na tsarin itace. Dabba ne da ba samun su a karkarin Afirka haka, suna ta side Asia. Wal ikrim na'am, akwai kuma namijin hasfiya. Hasfiya shi ma tsuntsu ne da ke kama da tantabara haka. Koko wal ikrim akwai duhun dare, akan ce akramal lailu bi ma'ana yani ishtadda sawadu. Ikrim namijin hasfiya kenan, mace sha ce mata ikrimatu al'untha min al-hamam. Ad-dagmau akwai doki mai wankan tarwatsa, shi kalan da muka yi bayanin shi biha a cikin dajin. Wal khalja'u akwai kuma ingalman doki mai sauri. Akan ce al khalja'u kenan, akan ce ikhlijun min al khayl ay alladhi yasra'u. Wad da'ja'u ad-da'ja'u akwai mahaukaciyan goliya, macin doki kenan shine goliya. Doki na iya hauka, to idan ta haukace lokacin da take shegantakan sai a ce mata ad-da'ja'u, macen kenan. Ad-da'ja'u ana iya amfani da wannan kalma ana nufin hauka aljunun, to siffa ne ga dawakai. Waz-zahdam az-zahdam ya zo da ma'ana daban-daban. Ma'anar farko wasu sun ce zahdam doki ne mallakan antara hal ghadara shu'ara'u, sun ce doki ne nashi. Wasu suka ce a'a doki ne na Bishr ibn Amr ar-Riyahi. Wasu suka ce a'a az-zahdam kawai abinda ake nufi shine zaki. Wasu suka ce a'a az-zahdam abinda ake nufi shine wata tsuntsuwa ce. Al-janja'u akwai daren karshen watan kamari biha a cikin wannan daji. Lokacin da daren 14 na wata kenan. Wal ya'dumu naqatun al-janja ko danja. Al-janja'u shine daren watan kamari. Wannan na nuna mana cewa ba ma kwana da yayi cikin dajin ba, yayi kwanaki a cikin dajin. Ya'dum ita ce naqa salba. To kace mafi nuskatin al-janjafu, me ma'anar janjafu? iccen tofi. Gaskiya ne, iccen tofi. Tofi an ce wata icce ne da take haɓaka, ana samunta a ɓangaren yani Sokoto haka. Akwai ma yadda ake ce ko gidan tofi sai suka ci ko me suke cewa, kuma nan kuma shi muna da shi a nan Zango akwai gidan tufa. Ina muka kai?
wannan na yi fassara na jima kai na ce ana baiwa zaki mana wannan na nuna ba za ka ma ji tasjili ba ka koma ka ji insha Allah za ka ji ba lokaci. Aljanja'u daren karshen watan kamari me ke faruwa? Wal ya'dumu ita ce naqa salba wato taguwa mai karfafan baya. Wal yambutu akwai damaye wasu sun ce yambutun nan damaye jam'in damo kenan wasu ka ce kuma yambutun wata tsiro ne da take tsirowa wata tsiro ne tsire wata tsiro ne da take tsirowa me aka ce wal me ai ba ya kudum muke fassara shi ba yambutu muke fassara a'a ba wuce wurin ba hankalin ka kai ko dai ina muke ba yambutu muke ba to kai me kake fassaran shi ya'dumu ko me ya'dumu ban iya gano ma'anan shi bane yasa na sallake shi da yake yana bada wani ma'ana daban sai mai su da shi me kalman me bi wal ijzam akwai iccen magariya sidar kenan az-zalmanu akwai namijin jimina wasu suka ce az-zalmu huwa al-jabal wato akwai ana samun dutse babban dutse katon dutse a cikin wannan daji. Wal ya'fulu akwai barewa wadda take rayuwa a cikin turab a cikin ƙasa yashi wasu ka ce sannan warraglalu akwai dan kwikwiyin zaki ma tuzlam wadda ba gama ƙase masa yani ba gama ƙase masa karfin shi ba wasu sun ce akwai aiki da ake da kananan yani aiki da ake da kananan zakoka don kasu yi don a sa musu nutsuwa wanda ba gama ƙase masa karfin shi ba. Alfur'ullu akwai dan tsayaki ana masa jami akan fara'il wasu suka ce alfur'ullu shine ad-duldul namijin bishiya wasu sannan wasam'anu akwai kura am'assa fur'ulu gaskiya ne as-sam'anu akwai kura an ce mata kura ne domin yawan jin sunanta da ake kura. Uddul mun yi bayani a baya wasu sun ce bishiya namijin bishiya wasu suka ce a'a sunan taguwa ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ce daldala tayyib yudaldilu daldalatan fa huwa mudaldilun wa mudaldalu ai harraka fil mashi ba muna da addallu ba da yake bada ma'anan mu yanga da rigima da kwalisa wal gulzam akwai karkande kuma sun ce wani dabba ne mai kama da tsuntsu sun ce karkande dabba ne mai kama da tsuntsu amma ba a samun shi yankinmu na Afirka
as-saifa'u akwai akuya wanda danta ya mutu akwai akuya wanda danta ya mutu biha a cikin wannan daji. Wat-tarfa'u akwai iccen kwakwa a cikin wannan daji. Wato anan yake cewa shujairatun tana ba da ma'anan kuma wata icce daban, to iya yadda na ga ma'anan kwakwa zai fi dacewa. Laha awraqu saghiratun tana da leaves, me da Hausa? Tana da ganye, me jami'in ganye? Tun da za mu gaji kamar na fi kuma jin Hausa. Ganyuka, ka taba ji? Ko dai kai nawa ka kawo? Tu'ti zuhuran tana ba da kanshi wadda yake tashi. Was-sa'alawu akwai fatalwa ko ko ta ce dodo, gul kenan ana masa jami'a kan sa'al. Was-samsam a ciki akwai dila, ya zo nusakh daban-daban kuma samsam akan ce samsama bi ma'ana masha mashyan rafiqan. As-samsam da fatha zalla ita ce dila. As-sumsum shi ma ana masa jami'a kan samasim, shi ne jan tururuwa. Sumsum kenan. Amma aka ce as-simsim, as-simsim kuma shi guda-gudan shi ma ana ba shi jan tururuwa, uku a ce siro ne da ke sira a ƙarƙashin ƙasa, wani shuki ne haka da ba san shi nan ba. As-samsam da muka yi bayani shi kuma yana ba da ma'anan dafi, guba. As-summu bayan dila bayan dila. Ad-dulmumu akwai bakin sa. Ad-dulmunu akwai bakin sa. Wal-akhtallu yana zuwa da ma'ana daban-daban, amma iya ma'anan ban tsaya kan ma'ana ba, sai dai mu koma zuwa ga fassarar da muka baku a da me muka ce? La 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 la. Mai yawan dabarun farauta. Da me yake? Me yan dabaru da mutum ake ko dabba? Dabba. Iyaka wa me suna bincika ban gani ba. Al-akhtallu. Mana tuna da baya shekarun baya na baku fassara. To ne irin fassara na baku? Mai yawan dabaran mafarauta. To. Kun ji abin da faɗi? Wannan misalin akwai kurege. Wa ya san kurege cikin ku? Kurege. Ka san shi? Ka taba ji amma ba ka san shi ba. Ba ka nemi ka san. Ka san kurege? Na tambayi kaman bera yake. Amma ya kaman bai kai bera girma. Allah, kurege ya fi girma. Ya fi girma. Kurege yana da shegen muni. Isa da muke yara gida in za a saki yaro sai a ce fuska kamar kurege. Kun taba ji? Dabba ne mai muni sosai. Ya yi kaman squirrel. Irin wannan type dai bera sama haka. To shi ne kurege. Sai shi da gafiya wani cike yake yi. Kurege dai iya sani na da Da ake samu cikin buta. La, a wannan gafiya kenan.
kurege ya fi kai kurege ya fi gafiya girma kurege ya fi gafiya girma wal uljum akwai jakkai a cikin dajin annabi samu da muka yi magana baya muka ce kurege yana kuma ba da ma'anan tashin kanshi ra'ihatul laban kanshin nono da kuma kanshin romo haka sannan kuma yana ba da ma'anan wasu kwari da suke fitowa karkashin kaji ko cikin kaji wanda suke cutar da kaji shi ma yana ba da ma'anan nimsan uljum kuma mai bayani a baya ya wuce takaddama sharhuhu shine jakkai alkhalsa'u akwai barewa mai wankan tarwatsa ko barewa mai kalan kura ba mai kan tarwatsa ba mai kalan kura asmarar launi kenan wal karhabbu akwai bauna ko bauni shanuwan dauji koko mai karan kura brown haka koko shanu mai yawan shekaru kuma mai nama shi ma na ce masa karhabbu me kalman bebi wannan jurumu akwai fara mun san fara ko to fara kenan wal aktam akwai shawu mai kalan kura mun san shawu shirwa su mai daukan kajin al aktam kaf kada tuktab نجروم fara kenan shi ce al-aktam ma kana launuhu akbar dariban ila sawad aw humra zaka samu yana da kalan tuka haka kalan tukan kalan kurafun akbar kalan kuran yarin jayi baki kuma yarin jayi ja ana masa jami'a kan kutmun jurwallu akwai kasa mai cike da duwatsu shine jurwal ana masa jami'a kan jarabil warrabilu akwai wanda ke zuwa fashi shi kadai mai zuwa fashi shi kadai shine arrabilu akwai hadisi ma kai hadisin rafi da yake cewa ba'atha rasulullah sallallahu alaihi wasallam amr ibn al-as ala jayshin في بعث السلاسل وبعث في ذلك الجيش أبا بكر وعمر وسارات أصحابه رضي الله عنهم فانطلقوا حتى انتهوا إلى جبلي ظبي جبلي منين طيئ فقالوا انظروا لنا رجلا يدلنا على الطريق يأخذ بنا المقاوز فقال لا نعلمه إلا رافع بن عمرو فإنه كان رجلا ربيلا في الجاهلية قال فقلنا من ربيل قال شنمي اللص الذي يأخذ القوم وحده ثم يأخذ في المفاوز wato mai zuwa fashi shi kadai ana ce masa arrabilu ko kura kuma shi kuma ana bashi arrabilu ko zaki mai kiba shi ma ana bashi arrabilu wal khanfasu ban ji ba al khanfasu akwai namijin kwari yani wani kwari ne haka da suke ce masa yani khanfas yayi kaman beetles wannan kwari mai bawun bayan shi na da karfi yayi kaman tunu haka
to namijin shi ana ce masa al-khanfasu. Wal armam, akwai kuma yani tururuwa mai shika-shikai biyu, ma'ana kafa biyu ya kare, saura kafa biyu, duka ya hadu da su a cikin daji. Sai ce fa hadha kulluhu juzna, dukka abin da muka ambata ka jinnan mun sallake, dukka mun bi ila hindin, don mu samu ganin hindi, ba ma talim, amma ba ta sa Allah ya ruwan mu ba. Fahimta haka? Akan ce jaza, ya juzu, juz jauzan, jazal makana ay ta'addahu wa khallafahu wara'ahu, ya sallake kenan, ya hau. Zai siffata ma wane ne hindu. Mai tambaya yakan yi tambaya ya ce a'a, to me yasa shi wannan bawan Allah yake wahalar da kanshi kan wata wadda ba a santa, wane ne hindu ya sallake wannan duka. Ya ce wa hindu, kaga hindu da nake bayaninta, tushbihul batara, tana kama da daren 14 na wata. جزنا المكان الذي فيه يعني إذا قلت جزت معنى يعني خلفت، جزت المكان خلفت ورائي، يعني لما كنت قادما هنا جزت أبرم وأتيت هنا. فهمت؟ نعم. البدر أنا مثل جميع كان أبدار كو بدور، وهي القمر ليلة كماله، شيء وتا ليلة كماله درنتي كو وانت. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. wa hindun, hindu kuma da yake bayaninta, tuftiru suwam, tana baiwa masu azumi buɗe baki. Nan zai zo da ma'ana guda biyu, imma idan mai azumi ya ganta, ganinta kawai sai tafiyar da yunwan da ke tare da shi, na farko kenan. Ko a'a, idan mai azumi ya ganta sai ya manta yana azumi domin farin ciki, sai na ganin cewa an yi kiran sallah. Akan ce aftara yuftiru iftaran fa huwa muftirun wa muftarun, ay qata'a siyamahu, ya yanke azuminsa, lokaci ya kai. intahat muddatu siyamihi fi yawmin wahid. as-suwam jam'i na sa'im ala wazni fu'al, yana cikin jamu taksir min jumu'ul kathra, kamar ka ce na'im sai ka ce nuwwam. laha ainani, ita hindun tana da idanuwa guda biyu, makhulani, masu sanye da kwalli tabi'iyyan. Akwai wasu ka gan idanunsu, musamman larabawan nan, kamar sun sa kwalli, har nan ma ana samu alkahlu, ka gan shi kamar ya sa kwalli, to yace ga siffarta. Akan ce kahala ya kahalu kahlan fa huwa kahilun wa makhulun wa kahilun, wal jam'u kahla wa kahail. yuqalu kahala al-ayn ay ja'ala 'alayha al-kahlu ko al-kuhlu. wa kullu al-khalqi, talitta baki dai zai mubalaga, kat taklam takan yi rauni, takan rasa hayyacinta idan ta hadu da hindu.
alhalku shine annasu awil anam, daga kalama ne ya kalimu, kalman fa huwa kalimun wa maklumun wa kalimun, ana masa jami akan kalma. Akan ce kalama fulanin ay jarahahu, ya masa rauni. Saqakillahu ya hindu, yace ya ki hindu, alherin Allah ya hadu da ki, Allah shayar da ki. Alguyutha giragizai, addu wa masuham, masu yawan zubowa. As-suham an yi sharhi kamar yadda gabata aka ce asuwam ko annuwam. Daga saqa yasqi kenan, isqi a ce saqiyan fa huwa saqin, jami sa ce suqa ko suqat. Wa suqa da shadda, wa suqqan da kasuru, ay tazawwada bil ma'i, ya bada guzurin ruwa. Wal guyuth kuma jamu ne menene ghayth, ana masa jami kuma kan aghyas, shine matarun ghazilun yajlibul khaira, ruwa mai sauka da yawa wanda ke jawo alkhairi. Akhbirini yace to ke hindu ki bani labari, to sai ku sayar da shi mu yi shi biyu ko?